18 ga watan Ramadan. A ci gaba da tarihinmu da muke yi, kamar yadda kuka sani abubuwan da ya faru, to yau na 18 ga watan Ramadan. 18 ga watan Ramadan, hijiran annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1424. Amma mu a tarihi da muke bayarwa, mu zamanin mu kenan. Tarihi da muke bayarwa abin da ya faru 18 ga watan Ramadan, wato shine rasuwan Khalid bin Walid. Rasuwan Khalid bin Walid ya rasu, hijira na da shekara 21. Kuma Khalid bin Walid kun san ko shi wane ne, za mu yi bayani shi a can. Headline ɗinmu, wato shimfiɗanmu na biyu, za mu zaɓa wanne za mu buɗe. 18 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 40, aka yi mubayi'an Hassan, wato ɗan Sayidina Ali, ɗan Nana Fatima, jikan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, bayan wato mahara ko kuma bayan haikila, wanda ake musu laƙabi da turanci haikila, wato sun zo a karatun baya kunji inda suka so su kashe mutane guda uku. Ɗaya aka ce ya je ya kashe Saidina Muawiya, ɗaya aka ce ya je ya kashe Saidina Ali. Tunda main point ɗinmu shine, tunda kun ji karatun baya, to wanda suka zo za su kashe Saidina Ali, kamar yadda kuka ji a baya, Saidina Ali yana tafiya, yana zuwa masallaci da asuba, yana cewa as-sala as-sala as-sala, shine suka sare shi da takobi. Saidina Ali ya faɗi. Bayan ya faɗi, daga nan shi ma ɗayan ya sara mishi takobi. To amma bai rasu ba, sanda ya kai wato kwana biyu yana jinya kafin nan ya rasu. To shine suke cewa wato to ɗansa sai ya hau, shine Hassan shine ya hau kalifanci. To ya hau kalifancinsa wato 18 ga watan